aure na soyayya mun san haɗin Allah ne. Aure na soyayya mun san haɗin Allah ne. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Kale ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Bismillah Allah ubangijin ruhina, kai ka ban dama yau na wake auren ƙauna. Ba bayan kaina ne ba kai ka zam tsanina. Auren ku yau an ɗaura lokaci ya nuna. Roƙon da muke gare ku in kun zauna ku yo zama na amana irin zama na fiyayye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Khalid ne angon Zakiya yau min yarda, tunda dai an ɗaura shi yanzu duk min shaida. Kai miji ita mata riba ta so kun tarda. Sauran ku ribar aure ku samtiya ko koda. Ita ba juna dukkanin kula da nufin dai duk abinda iyayen ku sun kace ka ku janye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Khalid kai da can amarya mai kishinka, yar gidan girma mai halin a ce san barka. Ilimi natsuwa hankalin ta ne zaɓinka, yanzu ta zama mata hakinta na kayanka. Ci da sha sutura na ta yanzu na hannunka, rike ta nan gwa amana rikar ka sa ta hawaye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Ni zan so ka fahimci sayyadar ka Zakiya, tsananin ƙauna ta kagunta ba ta buya. Ta fi ƙaunar ta yi rayuwa da kai ko yaya, har ta bar nasu gida ta bi ka so yin sanya. Khalid rike ta amana yanzu dai ka shirya rukon amana sai wanda ne ba ya bi iyaye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Amarya ga shawara gare ki nufi na, ki kama angon ki martaba shi shine kauna. Ya gane cewa ya auri mai kula shi nufi na, akan idan kika mai zaya ce da ke bebi na. Me kike so na shigo gida da shi dan kauna, zaya yi maki shi ba ya so ki ringa hawaye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Ki da Allah ki Zakiya kin shige ɗakin ki bar magauta can baya masu kyara gunki. Ki bar su kin masu nisan da wallafa su ishe ki. Kin zuga ta kawaye ki bar ta gyara gidanki. A koda yaushe ki ta yin abin da za ya yaba ki. Jinki ne ba macen da za ta ce ki kiyaye. Kun yi soyayya yanzu kun ciyo ribar so. Khalid ka zama angon Zakiya ba ja inda za ya baki kulawa kamar taɗa da iyaye. Abokan